Akwai waɗansu gagarumin ɓarayi da suka addabi mutanen yankinsu, suna da jagoransu wato sarkinsu. Ranan sai rana ta ɓaci, sarkin ɓarayi ya tari wani buzu. Buzu ya zare wuƙa ya daka wa sarkin ɓarayi. Wuƙa ba ta kama sarkin ɓarayi, nan take wuƙa ta karye. Da buzu ya ga amfani da makamin da ke gare shi ba zai yi amfani ba, sai ya ce, "Hai namiji, galla in ka ci maganin ƙarfe, shin ka ci na ƙarfi ne?" Sai ya tuɓe, suka rufta da kokawa. Buzu ya fi sarkin ɓarayi ƙarfi, ya ɗauke shi sama, ya ɗaga sama, ya yi ƙoli-ƙoli da shi, ya nuna wa sararin samaniya, ya buga da ƙasa, ya murɗe masa wuya. Da 'yan uwansa suka zo sai suka tarar da sarkin ɓarayi a kwance ya mutu. Suka kama suka je suka turbuɗe. Da gari ya waye sai suka shiga shawarar waye za su naɗa a mazaunin sabon sarkin ɓarayi. Kowa ya ce shi za a bawa. Daga nan sai wata tsohuwa wacce take tare da su ta ce, "Abin da za a yi, ku fita duk wanda yake jin kansa ne yana so a masa naɗin sarkin ɓarayi, sai ku samu wani gasa da ku sanya ta dabara da hikima irin ta ɓarayi. Duk wanda ya nasara a gasar shi za ku ba wa sarki na ɓarayi." Ɓarayin nan suka ce lallai ko kina da gaskiya. Suka yi shiri kamar mutanen kirki, suka fita suka nufi gari. Suka je bakin kasuwa suka zauna. Suna zaune can sai ga wani ya fito da jakar kuɗi ya nufi gidansa. Ɗaya daga cikinsu ya dube su ya ce, "To wannan ya kamata mu yi amfani da damar mu. Duk wanda ya sace jakar kuɗin nan da rana ba tare da ya kashe mutumin nan ko ya masa komai ba, to shi za mu naɗa sarkin ɓarayi." Wani daga cikinsu ya ce, "Wannan ai ba ko ja, in ba aljani ba wa zai iya raba mutumin nan da jakan kuɗin nan da rana haka kirikiri." Sauran suka ce, "Gaskiya wannan kuwa duk wanda ya je ya yi ganganci. Irin wannan rana ta kasuwa ai da an kama shi sai gawansa." Ƙaramin cikinsu mai suna Nomau ya ce, "Ni zan yi ƙoƙari in gwada. Da rashin tayi akan bar araha." Ya tashi ya bi mutumin nan tinkis-tinkis har gida. Ya samu wuri ya maƙe yana kallon mutumin nan. Ko da mutumin nan ya kai ƙofar ɗakinsa sai ya ajiye jaka daga waje ya shiga ɗaki. Ya ce wa matar shi ta kai masa ruwa banɗaki. Matar ta fito ta zuba ruwa ta nufi banɗaki. Shi kuma Nomau sai ya yi sauri ya zo ya ɗauki jakan ya ruga a guje. Ya kawo wa 'yan uwansa. Ya ce, "Ga ta nan na je na kawo ta." Ya gaya musu duk yadda ya bi ya sato ta. Ɓarayi suka dubi jaka suka yi ta al'ajabi suka ce, "Lallai wannan abun ka yi ƙoƙari." A cikinsu akwai wanda bai ji daɗi ba kuma yana hassada yana son a bashi sarkin ɓarayi. Sai ya ce, "A wannan ai ba kai komai ba domin yanzu haka matar nan tana can mijin nan watakila yana ta bugunta zai ce ai ita ce ta ɗauke. Don haka in dai kana so mu naɗa ka sarkin ɓarayi sai dai ka koma ka je gurin mutumin nan da jakan kuɗin nan ka yi dabaran da za ka kuɓutar da matan ya gane cewa kai ne ka sace masa kuɗi ba matarsa ba." Sauran suka ce, "Eh kuwa gaskiya ne gaskiya ne. Don haka sai dai ka koma ka je ka kuɓutar da matar kafin mu yadda mu naɗa ka a mazaunin sarkin ɓarayi." Nomau ya ɗauki jaka ya koma ya nufi gidan mutumin. Ya je ya tsaya a zaure ya yi shiru yana saurare. Ai kuwa sai ya ji mutumin nan yana ta zagin matan nan yana cewa lalle ita ce ta ɗauke masa kuɗinsa. Don haka ta nuna masa inda ta kai. In ba haka ba kuwa lalle kashinta ya bushe. Da Nomau ya ji haka sai ya yi sallama mai gida ya fito yana zage-zage. Ko da ya zo zaure sai ya ga jakar kuɗi a hannun Nomau. Ya buɗe ido yana dubi. Sai Nomau ya ce, "Mutumin da ka zauna a rumfansa a kasuwa ɗazu shine ya aiko ne ce in kawo maka jakan nan taka da ka manta a rumfa. Ya ce in gaya maka ya kamata ka dinga lura da kuɗi. Ba dukkan mutane ake amincewa da su ba. Da sun faɗa mugun hannu ai da sun ɓata kenan." Mutumin ya bushe da dariya ya ajiyar zuciya ya ce, "Gaskiyarka." Ya miƙa hannu zai karɓa yana cewa, "Ai ni da na ɗauka na taho da ita cikin gida wallahi. Gashi har na je ina ta jidali da iyali." Sai Nomau ya ce, "A'a ba zan baka jaka ba." Sai mutumin ya ce, "Me yasa?" Nomau ya ce, "Saboda amana ce aka bani aka ce in kawo. Don haka in dai kana so in baka jakan nan sai dai ka ɗauko takarda ka sa hannu ka rubuta cewa na kawo maka kuɗinka kuma ka karɓa. Sannan kuma ka zo ka kiɗaya ka tabbatar sun cika sai ka bani wasiƙa in je in isar musu cewa na isar da amana." Mai gida ya ce, "Kai amma wannan yaro kai ɗan albarka ne. Wannan matashi ai samun mai gaskiya irin ka sai an tona. Don haka bari in je maza in je in ɗauko takardan da shimfiɗa mu zauna mu irga in baka shaidan na karɓa ka tafi." Mai gida ya koma cikin gida domin ɗauko tabarma da takarda. Shi kuwa Nomau ya yi maza ya fice ya gudu da jaka. Ashe sauran ɓarayin sun biyo shi suna jin yadda ta kaya. Ko da suka ji haka sai suka ce lalle Nomau ya cancanta a bashi sarkin ɓarayi saboda shi ya fi kowa hikima da iya sata da rana tsaka ba tare da an samu matsala ba. Don haka suka yi biki suka naɗa shi a mazaunin sarkin ɓarayi. Idan kun ji daɗin wannan labari kuma kun ɗauki wani darasi a cikinsa ku yi mana subscribing ku yi mana liking kuma ku gaya mana darasin da kuka ɗauka a cikin wannan labari. Mun gode sai mun haɗu a labari na gaba.